Ahalancy Tech. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abdulbasit Abdurrahman Muhammad wanda aka fi sani da Ahlul Bayan, kuma ni ne shugaban cibiyar nan ta Ahalancy Trust, wanda muna da shafi a yanar gizo kuma muna da tasha a YouTube, wanda aikinmu dai shine mu fahimtar da al'ummar musulmai hanyoyin da ake bi a samu alkhairi da kuma abin dogaro da shi a yanar gizo, mana harka na intanet da dai wasu abubuwa da ya shafi kimiyya da fasaha, amma bisa mahanga ta shari'ar musulunci. Sa'annan kuma ni ne shugaban wannan kungiyar da aka sani da suna PIAN, that is Plateau Internet Youth Association of Nigeria, wanda take cikin Jos. Wannan littafi dai mujalladi 7 ne, mana volumes 7 ne. We have 7 volumes. To yanzu mun fito da na 1, kuma bayan kwana 3 za mu so mu siyar da shi ne ga duk wanda yake bukata. Amma yanzu kusan zan ce kyauta ne, dan abin da muka ce za a mana wannan roƙon alfarma muke yi, ko ba da littafin nan ba za mu yi roƙon wannan alfarma wajen al'umma. Don girman Allah, mun san kuna zuwa cikin YouTube, in ma ba ku zo ya kamata ku ringa zuwa, kar a yi baku. Don Allah, idan kuka shiga YouTube ku je ku mana subscribe, kawai za ku mana, ba mu ce ku mana wani abu ba da ya wuce subscribe da liking a tashoshinmu nan guda 3 da muka rubuta muku nan a sama. Don Allah, ba don wani abu namu ba, don girman Allah muka ce, kuma don san da kuke wa manzan, ko san da muke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san ko duk wani musulmi na son manzan Allah sallallahu, don girman Allah ya ja mana. Sannan idan kai subscribe din nan ma har kai sharing ma cikin abubuwan da muke, ba shakka ka samu lada, domin duk abin da muke koyarwa kimiyya da fasaha wana lura ne a mahanga ta addinin musulunci. So da mutane suna tutorial, suna bayani yadda za a samu kuɗi a yanar gizo, amma ba sa lura da abin da ya shafi harkar addinin musulunci. Mu kuma shi yasa muka fito domin mu fahimtar da mutane, ka ku yi kaza a yanar gizo ya samu addinin mu, ku yi kaza a yanar gizo shine daidai da addinin mu. Ka samu halastacciyan abincinka ta hanyar yanar gizo, ka samu alkai da shi ta hanyar yanar gizo, ba tare da ka ci haram ba. Mu kuma fahimtar da wanda suke ganin duk abin da ya ce yanar gizo ne haramun ne, harka nufi wannan cuta, ba komai bane. Akwai abubuwa bila adadin wanda halal ne, amma mutanen ba su sani ba. Akwai abubuwan da kuma mutanen ba su san cewa yin kaza ma haramun bane. To wannan taya mu amfanin mu kenan, muka fito mu faɗakar da al'ummar mu da suke jin Hausa, kai da wanda ma ba sa jin Hausa. Tunda a cikin mu akwai jin Hausa, Fulatanci, Yarbanci, Turanci, Larabci duka. Shi za muka fito domin mu faɗakar da al'ummar mu, watan cewa kar a bar ma ba. Wallahi in ka ga ci gaban da aka yanzu a duniya, wanda ma suke yan kudu wanda ba sa jin Hausan ma, wallahi sun ci gaba nesa ba kusa ba. Amma idan aka bibiye mu, dai za mu kawo muku irin wannan abin, kuma za ku gaskata mu. Dan Allah muna kawo roƙo, a ji a mana subscribe, a mana like, a mana sharing ma idan mun ɗaura bidiyo. Wallahi bidiyo mu suna da matuƙar muhimmanci, duk wanda ya amfani da shi kana da lada, domin duk bidiyon na mu saka muna lura ne, sai mun tantance a shari'ar musulunci ya yarda da wannan abun ko bai yarda da shi ba. Sannan abu kuma na gaba, gaskiya muna buƙatar taimako, tallafi har ga Allah, tsakanin da Allah muna buƙata. Za mu bar number kira da kuma inda za a iya message mu a cikin page mu ko na WhatsApp mu. Don girman Allah, duk wanda yake da niyan taimaka mana da kayan aiki, na ce kayan aiki kaman wayoyi, kaman camera, kaman system da sauransu, muna da kishin mu yi, muna bincike, amma ban mu da halin da mu sayi wannan kayayyakin aikin har ga Allah. Ba mu da halin da mu sayi wannan kayayyakin aikin, ko kuma amma mu samu waje. Yanzu inda muke amfani da mu zama ofishin mu, shagon wani ne daga cikin wanda yake business center ne na shi na wajen, wanda muke kaman shi ne kaman ofishin mu a cikin garin Jos, ko ba gaskiya ba. Amma muna buƙatar mu inda hali, inda za mu samu rufin asiri, za mu samu inda za mu dawo da shi ofis domin gudanar da ayyukanmu na taimakon al'umma. To muna roƙo, in dai akwai wanda zai taimaka mana, dan Allah ya ga number, zai kira mu duka, ya kira mu ya bincika. In ma yana da wani a Jos ne ya zo ya bincika, ma bai da shi ya iya bincikensa kafin ya taimaka, saboda akwai masu harkan fuwa na. Amma ga Allah, mu ga shi manufanmu da muka zo da shi, duk wanda yake da niyan zai taimaka mana, zai kira wannan number namu ko ya bincike a kanmu, insha Allah mu kuma sai mu tattauna da shi, za mu wannan ɗin shi. Allah saka da alkhairi,
ko mun gode da haɗin kai da ake bamu. So wannan littafi in dai kana son bayani ne akan YouTube daga farko har zuwa ƙarshe, tun daga kai har zuwa wutsiya, tun daga kai har zuwa ƙafa, kai tun daga A to Z, wallahi za ka samu insha Allah a cikin wannan littafin da muka yi. Shi yasa muka yi shi mujalladi 8, kuma za ka sha mamaki yadda muka yi bincike muka faɗaɗa abun. Hatta mai musulunci, mai mahanga ta shari'ar musulunci akan harkan YouTube ɗin. Ta yaya za ka samu halastacciyar kuɗi ta hanyar YouTube ba tare da ka ci haram ba? Ta yaya kuma za ka yi ka ci haram? Domin akwai hanyoyin cin haram barkatai a ciki, akwai kuma da za ka samu alkai. Kuma menene za ka yi a YouTube ba laifi, menene in kai a YouTube ya samu a shari'ar musulunci? To duka yana cikin wannan littafin, za ka samu gamsasshiyar bayani. Kuma daɗin daɗawa shine duk wanda bai fahimci wani abu a cikin littafin, mun bar hanyoyin da za a iya tuntuɓar mu, da za mu maka sharhi akan abin da baka fahimta ba a cikin littafin. Kuma za ka ajiye mana number bayan ka mana subscribe mun baka littafin, za ka ajiye mana number ta yadda za mu saka ka a grupin mu, ta yadda idan muna muhimman tutorial akan harkan kimiyya da fasaha a mahangar shari'ar musulunci, to za mu sanar da kai, watan ta hanyar wannan number da ka bamu mu koyar da kai kamar to ka amfana da shi. Mata da maza kowa zai iya shiga, kai har wanda ba musulmai ba su ma muna maraba da su, za su iya shiga. So da haka wannan na ɗaya fito, insha Allah na biyu fito za mu sanar da ku har zuwa na 8, kuma ba da jimawa ba. Abu ne mun riga mun gama tsara su, kawai ɗaura su za mu ringa yi, da za mu ɗaura kuma za mu sanar da ku. Mun gode bibiyan da kuke mana, ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Insha Allah yanzu kan mun dawo aiki gadan-gadan, ko muna fatan Allah sa samu wanda za su taimaka mana. Insha Allah mu kuma za mu ba da gudunmuwa gwargwadon ikon. Allah dafa mana, Allah ba mu nasara, Allah karɓa mana wannan abu da muke yi, Allah sa mana albarka, ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci, ya ƙara mana sansa, sannan ya ɗauka mana addinin musulunci. Allah kuma kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, ka kare mu daga sharrin masharranta. Mun gode, sai an jima. Ni ne naku Ahlul Bayan. Assalamu alaikum warahmatullahi.